Ban san yanzu bai kawo abincin ba. Waye ne mai kawo abincin awa? Ƙara musu magana kuma. Gaskiya na ji daɗi ba. Na ji daɗin haɗuwa da ke yau sosai wallahi. Allah kwana biyu kin san na nufin ɗinki sosai ba. Kuma ka ake cikin ka kawo mana abinci. Baby. Amma fa gurin mai yana da kyau sosai. Shi ya sa na kawo ta nan saboda na san gurin ya zai fi kin dinki sosai. Ai mu samu mu ci kawai mu ba zama gari koya. Kai. Wancan abdan kafin ɗin nan ba. Baby kin sani idan ɗan shiga toilet yana zuwa 1 minute, just 1 minute. Ah!